danna subscribe domin samun shirye-shiryenmu a kan kare. Mun gode da kulawar. Haka ne wani abin da ya zo ya faru. Rayuwar Allah ce nihal mai tsarkakiyar zuciya. Baiwar Allah ce nihal komai za ta yi da gaskiya. Sanadin kunci na rayuwa ya sanya nihal a damuwa. Nihal. Ya kamata ki yi kokari ki cire wannan damuwar da kike da kuma yawan tunanin da kike ba shi da wani amfani. Kin ji? Kiwon mahaifina nake Safras. Tun da nake ban taɓa tafiya na kwana biyu ba tare da na ga mahaifina ba. Yau gashi har tsawon wata guda ban ga mahaifina ba, dole in shiga damuwa. Ina ji a cikin zuciyata mahaifina yana cikin damuwa da tashin hankali a dalilina. Ta yaya hankalina zai kwanta in samu kwanciyar hankali Safras? Nihal, mahaifinki bai damu da ke ba domin kullum sai na gan shi ya mamanta da ke. Kwarai, ke da magana ta domin ni na san yanzu kwata-kwata shi ba take yake ba, ya mamanta da ke. Me kake son ka gaya mini? Cewa mahaifina kenan bai damu da ni ba? Bai damu da tafiyata na bar gida ba? Tabbas, wannan ita ce gaskiyar magana. Nihal, kima ina so in baki shawara. Ki kokari ki cire wannan damuwa a cikin zuciyarki. Kamar yadda suka manta da mu suke rayuwarsu, mu ma mu manta da su mu zo mu rayuwa mu kamar yadda Allah tsara mana. Kin ji? Nihal kin danne zuciya da ƙarfi. Tashi mu je ciki. Duniya da zafi. Wannan aman da kike yi ne mai Wallahi ni ma ban sani ba. Kwana biyun nan sai dinga jin zuciyata tana tashi. Sannan ina jin yawan kasala a jikina. To abin da za a yi idan dare ya yi mutane suka rage zirga-zirga ya zama ba kowa, zan zo da mota kofar gidan nan sai ki shiga ba tare da kowa ya ganki ba, sai mu je akwai abokina Abba likita ne sai ya duba ki ko? Sannu tashi mu je ciki. Ko na kawo miki ruwa sai ki wanke bakinki. Mun saba wa iyayenmu. Mun saba wa ubangijinmu. Kalamanka masu daɗi sun yi tasiri a zuciyata. Har na biye maka muka tafka babban kuskure. Da wani ido zan kalli mahaifina. Da wani kalamai zan yi amfani har ya fahimce ni. Mahaifina ya bani tarbiyya mai kyau domin yana son na kasance mace ta gari. Safras duk ka rusa shi a kaina, ka cuce ni. Na yi kuskure Safras da na yadda na baka kaina. Nihal, tabbas ba laifinki bane, wallahi laifina ne. Kuma daga yau ina so ki daina zargin kanki. Ni na jawo duk abin da ya faru ni ne sila. Kuma abin da nake so da ke shine idan matsala irin wannan ta faru, kokari ake a nemi mafita a ga ya za a shawo kan matsalar ba a ƙara shiga damuwa ba. Ba kowane matsala ba ce Safras take gyaruwa. Wannan matsala ta mu har abada ba za ta gyaru ba. A'a ne har kake ce haka. Ni ina da mafita. Na samu mana mafitar wannan matsalar. Babu wace mafita Safras. Don haka ka daina yaudarar kanka. Ina da mafita. Mafita ku shine wannan cikin na jikinki a zubar da shi kawai. Kin ga shi kenan babu wanda zai ji daga ni sai kin ga shi kenan ya wuce. Ma'aikata laifi biyu kenan Safras? Kisan kai kake son ka yi? Da wanne za mu ji? Wallahi ba zan taɓa yadda a zubar da wannan cikin ba. Ai ko zubar da cikin nan ya zama dole saboda shi kaɗai ne ya sa mu kare mutuncinmu da mutuncin iyayenmu. Wallahi sai an zubar. Mutunci? Maganar mutunci kake Safras? Ai mun riga mun gama zubar da mutuncinmu. Mutuncin iyayenmu mun gama zubar da wa. Ka sani
wannan cikin da ke jikina ba zan taɓa yadda a zubar da shi ba, mutunci kuma babu shi mun gama zubarwa. Nihal! Tun daga lokacin da na ƙi yadda a zubar da cikin, tun daga lokacin Safras ya daina bani duk wata kulawa. Ya tsane ni, yake ɗauko 'yan mata ya kawo su gidan da muke ciki, ya yi lalata da su. Idan na yi magana sai ya hauni da duka. Hakika kun yi kuskure babba. Ko ka bari shi in yi tasiri a zuciya wajen hujire maganin iyayen. So amma me yasa a lokacin da ya fara wulaƙanta ce kore ki? Ki kuma gurin mahaifinki ba. Kika ne kina ƙoƙarin kashe kanki. Na koma. Na je gurin mahaifina. Da farko ya karɓe ni. Daga ƙarshe sai ya kore ni, ya tozarta ni a idon duniya. Baba, dama can baka sani ba. Wannan shine haɗuwata da kai ta farko a rayuwa. Iko Allah, to me ke tafe da kai? Na zo ne mai magana da kai ta fahimtar akan ƴarka Nihal. Nihal kuma, wace ce Nihal? Baba, Nihal ƴarka ce, wacce aka same ta da jinin jikinka. Kai, ni dai a yana ba mai suna Nihal. Kaga da Allah mu bar wannan magana kaji. Baba, dan Allah da Annabi, ina so ka nutsu ka bani aran hankalinka. Na yi imani da Allah cewa akwai soyayya Nihal a cikin zuciyarka. Kamar da ita ma a kodayaushe ba ta zance sai an batanka. Baba, ko ka ƙi ko ka so, Nihal ƴarka ce, wacce aka same ta da jinin jikinka. Na yi imani da Allah akwai soyayya Nihal a cikin zuciyarka. Kamar yadda ita ma a kodayaushe ba ta zance sai an batanka. Ina so ka sani cewa halinka fa baya riɓewa ka yanke kayan. Kai shi ne da surutu, haba. So kake ka tunzura ni, ka fama abin da yake damuna. To kan ƙara ganin ka ƙofa gidan nan, ka ji ko? Baba, da ina faɗa ma gaskiya, shi ne za ka mare ni? Na mare ka ko za ka rama? Ashe kana da hankali. Baba, ina so ka sani, ‘yarka Nihal ta yi ƙoƙarin kashe kanta sakamakon baƙin ciki da damuwa da ke damunta. Ya tsinta mutu? Baba, ba ta mutu ba. Allah ya ba mu nasara mun ceci rayuwarta. Ai ba ku burge ni ba, da kun bari ta mutu da yafi. Baba, Nihal tana cikin wani hali. Ya kamata kai, ni fa zan tuka ka sun fara tunzura ni. Zan yi aikata komai akan haka fa. Ka ji na gaya maka. Da ka bar koma gidan nan. Shikenan. Allah ya huce zuciyanka. Zan tafi. Amma na sani kuma ina tabbacin cewa komin daren dadewa wata rana sai ka nemi. Wa alaikum assalam. Hajiya ce ni ma shirya zan fita. To surprise. Amma kafin ka fita ina so ka zama za mu yi magana da kai. Na ce har ne da ka kawo min kwanaki ta zo ta gaishe ni. Me alaƙar ku da ita? Mun soyayya muke da ita. Soyayya? A wurin ta za ka yi ko kuwa? Da aure nake son ta, kuma ita ma wallahi tana so na. Waye mahaifinta a garin nan? Yar gidan Alhaji Hamza ce, mai kamfanin takalma. Ka ce 'yar babban gida ce. Wallahi. To ka gaya mata ta sanar da iyayenta za a turo magabatanka. Na gode, insha Allah zan gaya mata. Na gode. Allah ya maka albarka. Ya hasala sosai umma. Zuciyarsa babu wata alamar sassauci. Na iya ƙoƙarin na ga fahimci ni amma ya ƙi. Haba, shi kuwa me yasa zai yi haka? Ai ya kamata ya sa ma zuciyarsa salama. Bai kamata ya ɗauki karan tsana ya ɗora ma ƴarsa ta cikin shi ba.
Umma ya furta min da bakinsa cewa shi yanzu ba ɗaukanta a matsayin ƴarsa ta cikinsa. Baya kamata kwata-kwata ya tsane ta. Na shiga uku. Yau ni ce mahaifina yake nuna min wannan tsanar. Zuciya ta ciki take da mu dama abin da na aikata. Mahaifina ya nuna min ƙauna gashi yanzu na cutar da shi kai tona. Ki haƙuri, ki ɗauki wannan a matsayin ƙaddara. Babu wanda ya wuce ƙaddara, kun ji? Ki haƙuri, komai za ki zai sai. Wai malam ni tun da ka fita, ka je ka dawo naga ka dawo min a wani irin yanayi. Wayin jin dai lafiya. Wannan kiran da na je ne, shi yasa kika gani a wannan yanayi. Da na sani ma wallahi da ban fita ba. To wani abin ne ya faru malam? Wani saurayi ne ya zo min akan maganar Nihal. To abin da ya faɗa min ma sai famin wani ciwo da yake cikin zuciyata. Me yace da kai to? Cewa yarinyar nan Nihal tana yunkurin kashe kanta saboda halin da ta shiga ciki. Shine malam zaka dauki wannan abin ka saka a ranka? Tana shi yunkurin kashe kanta to da abin da ta jawo kanta ba ita ta jawo ba? A nan muna zaune a cikin gidan nan da mu da ita. Yarinyar nan ta zauna ta fituttuke ta fi son zuciya ta je ta fi saurayi suka je suka tafka abin kunya. Kuma yanzu kan tsuntsun da ya ja ruwa ba shi ruwa zai doka ba? A wato Amina, a da na ɗauka ne hal ita ce maganin ita matsala ta rayuwa. Ashe abin ba haka yake ba. Saboda haka wallahi ni dai yanzu dai na dama kasancewa uba a wajenta. Wallahi gaskiya malam ka daina sa wannan tunanin a ranka. Wallahi ka dinga hakuri. Saboda mun ga ni na gaya maka wannan yarinya ita za ta cuce mu a cikin gidan nan. Ka sa mu zawarci da zance da karkata kai a cikin unguwa. Tunda gashi nan ka dauki komai ka dora a zuciyarka nata. Kana ta damun kanka akan me? Ha? Ba dole in yi kuka ba ko na rage wa kai na radadi. Sai yaushe kenan? Duk lokacin da ka ji kana muradin ganina baka da hijabi da ganina, ina mai shirin tarbarka. Gaskiya na ji daɗi kuma ina godiya mai tarin yawa da irin wannan karrama nan da masoyiya ta ce. Na gode sosai. To, godiya angon Nihal. Ina da matsala. Na sha gaya miki ba na so. Ki daina haɗa da wannan karfar yarinyar ba na so wallahi. Nihal fa ta so ga kamar ta hauka. Sun da ta mun ba shi da amfani. Ba shi da amfani sai ma. Tun da dai duk sanda take min ba za ta iya bin abin da nake so ba. Wallahi sanda take min ba shi da wani amfani. Ka rabu da ita kawai, rashin wayewa ne ke damunta. Kuma kin ga haka ne fa. Kin san ita kazar gida ce. Kwakwalwarta babu komai a ciki sai dusa. To yanzu cikin da kace a zubda ba a zubda ba. To yanzu in ta yi shi ya zaku kenan. Ita ta yin da ta yi da shi. Ni ina ruwa nan. Yanda za ku yi da shi dai domin kai ne uban ɗan. Kamar yaya? To ni zan shiga gida. Amma ka yi nazari akan maganar da ni saboda idan ta haihu dole za a yi ɗan gwajin jini ya tabbata ɗanka ne, ya zama wajibi sai ka anshe shi baka da makawa. Lafiya? Mama, mara ta take ciwo da bayana. Ina ji haihuwa. Ji nake kamar zan mutu mama. Na shiga uku. Ko haihuwa ce? Ayyo Allah na. Haihuwa ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannu kin ji? Tashi mu shiga. Tashi a hankali. Sannu kin ji? A hankali, a hankali. Haihuwa ce, Allah ya raba lafiya. Sannu kin ji? Raba ki da shi lafiya.
nake ji ba. Wallahi zaman ɗakin ne ishe ni shi zan dan fita kofar gida ko na dan samu sa'ida. Kai. Malam ni dai al'amarin nan naka kullum kuma kwana biyun nan sai ƙara sururucewa kake yi. Na rasa gane kanka da gindinka. Dole ki gani a cikin wannan yanayin Amina. Saboda 'yan kwana biyun nan wallahi hankali na tashi yake. Zuciyata tana raya mu akwai wani mummunan al'amari da yake shirin faruwa da ni haka. Wannan ita ce babban matsalar take faruwa. Ka ɗauki soyayyar ta ka sa a ranka, ita ko bata san kana yi ba. Ita kuma ta ɗauki kyamarka ta saka a ranta. Ku gane ni halfa 'yata ce. Ko da na ce ba na son ta to iya bakin amma ƙaunar ta fal take a cikin zuciyata. Ita ko na sani zuciyar ta cike take da kyamarka. Ƙwarai kuwa, tunda wannan tozarcin da ka je ka mata a ƙofar gidan nan a bainan nan, wallahi kai ka san yanzu zuciyar ta cike take da kyamarka. Gara in za ka daina ma ka daina, ka zauna lafiya. Ka gani ko? Ka gani ko? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hankali a hankali sannu a hankali yini shi a hankali inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba za ki mutu ba, saura kaɗan ya haƙuri. Sannu a hankali kaɗan a hankali. Sannu barin je in sa a kira Talatu mai anguwar Zuma. Daure. Ina zuwa. Wayyo Allah na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama yanzu nake ce bari mu leƙa ko zan ganka. Wallahi Samir, me har ce take kan gwiwa? Aihuwa ce. Dan Allah kai sauri gidan Talatu anguwar Zuma. Ka ce ta zo yanzu nan ina neman ta. Aihuwa za ta yi. Ai gara kai ta asibiti. Ka dai mu yi kokari a gida in ya gagara sai mu je asibiti. Dan Allah kai sauri ka ce ta zo yanzu nan. Yawwa to dan Allah kai sauri. Yawwa i sauri. zama dole mu ɗauki mataki a kanta kuma tabbas gobe na zama bata ta haihu. Alhamdulillahi ta sauka. Ta aihu. Ta aihu ɗanta namiji kyakkyawa baka gan shi ba. Namiji ma ba? Namiji. Wallahi cikin ƙoshi lafiya. Alhamdulillahi Samir. Bari shiga sai. Alhamdulillahi. Alhamdulillah. Yau ma ka sake dawa? Ni ne dawo baba. Nihal ɗin ta mutu ne? Nihal ba ta mutu ba. Sai ma ƙaruwa da aka samu. Na zo na yi maka albishi cewa Nihal ta aihu. Ban fahimci me kake nufi ba. Ina nufin Nihal ta aihu. Ta haifi ɗa namiji. Kuma ta umarce ni da in zo in same ka roƙa mata alfarma. Tana so yaron a samar sunanka. Yanzu cin fuskar Nihal har ya kai ta haifi ɗa a kwararo kuma ta ce za ta sa sunana Sani, ni Sani. Baba, hakan ba ya nufin wulaƙanci ba da kotun fuska.
hakan ƙauna ce. Nihal tana ƙaunarka a cikin zuciyarta. A koda yaushe ba ta da abin da ya wuce ambatanka. Kullum tana faɗan kyawawan halayenka. Tana faɗan ƙoƙarin da kai akan ta wajen ganin ka ba ta tarbiyya. Ka zama mace ta gari. Ni ma ƙarya nake in ce ba na ƙaunar Nihal. Ita ma kuma Nihal tana ƙaunata. Amma ta yi yunƙurin ta ɓata mutunci na ne ta zubar min da mutunci da dangina gabaki ɗaya. Baba, kuskure aka samu. Kuma ɗan adam ajizi ne. Ko baba, babu wani ɗan adam da ya isa tsallake wa ƙaddararsa. Ya kamata gane cewa Nihal mace bai ƙaramin ƙwaƙwalwa. Duk abin da ta aikata bayan kanta bane, yaudarar ta aka yi. Ya kamata ka fahimci haka, kuma duniya ma ya kamata su ma su fahimci haka. Amina, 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 fito mana. Wai lafiya, mai gida? Ai, yanzu nan sako aka gaya mu aka ce ni har ta haihu. To da Nihal din ta haihu sai me? Yanzu faɗar haihuwar Nihal laifi na yi? Kwarai kuwa, ka manta Nihal din me ta haifa? Ko ka manta shege ta haifa? Ko ka manta ne? Shege fa ta haifa. To me abin alfahari a cikin me abin tumami? Kin fi ni gaskiya. Gaskiya wannan ba abin alheri bane na faɗa, haka ne. Har za ka zo kawai ka mutum na huta haka taso shi saboda wani zancen da bai da kai bai da gindi. A?